Salamu alaikum. Yau wannan ina ga ya gaji. Mine ne kai haka wai? Ka gaji tun da kana kwance kana bacci. Mine ne ya same ka? Ka san me yasa nike kwance yanzu? To. Daga Sudan. Eh. Aka dauro mu da konkanwa. To. Ban sauke ba. To. Sai Italiya. To. Ka san me? To. Daga nan ne muka gaisa da shugaban Italiya, mika mu hannu na mika mu hannu. To. Yace me kake so? Nace I am Yakuba, kuma na Yakuba kenan. To. Yace daga nan mun aike jirgin Ingila. Awon shi uku bai dawo ba. Nace me kuke so? Suka ce so a kai wasiƙa wajen sarauniyar Ingila. To. Nace ai wannan aiki na ne. To. Dan tashi biu kafin ka ci wani abu. Eh. Na je na kai wasiƙar na da tukuna sai aka buga musu ka ce jirgi ya zo, kafin jirgi ya zo amma Yakuba babu ya riga ya kawo. Ka san abun mamaki baya kariya. Ina jin ka. Akwai wata rana da na je Maliya. Muka gaisa da dan aljanu. To. Muka yaren ka san yaren da suka muka yi? Ina irin yare. Yaren su na aljanu ne muka yi. To ina jin ka. Da muna yin hira. Eh. Sai na kure shi mana. Na kure shi gaba da gaba ka ji. Ya zamto shi kwaya ji abun da nake fadi. Kuma yaren na nake yi fa. Iko Allah, ina jin ka. Ne muka yi nace mu kai wai ai kai anya kai wannan dan aljanu ne nace mu. To ina jin ka. Nace mu kai ba aljanu ne. Ka gane. Ai abun mamaki ba kaga. To. Ni kaga wannan rawanin nan, ka san ina na samu miki? Wata ranar da aka je ana tsere irin na aljanu, tseren gudu kenan. Ana guje ka san menene? Sai na zo na daya. To sarkin aljanu ne kalle ni, yace ku je ku dauko wannan yaron. Ana zuwa na samu wannan rawani. Ka saba ganin babu rawani a kai? Babu. To wannan inda na samu rawani ne kenan. Kun kariya mana. Ban gane kun ma. Ya za a yi kai aje a dauko ka. To kai inda ka zo ka same ni kamun kariya ba ka mun sai na kamun kariya ba sai. Yo kuma magana naka ne ba ta da kai. Ka gane. Ba Allah kawai ka tashi ka wurin gobe gida. Ka ce ba ka da matsala. Sai ajo. Wannan. Ba ma wa gaisa kenan. Kai an bare shin gaskiya ka zo ka je ka samu dan aljanu kun yi yaren shi da shi kuma ka ce ka gaisa wannan maganan ai wannan maganan nawa ma shine akwai kamshin gaskiya.